tambaya ta uku, malam menene hukuncin mutumin da ya ta wasa da azzakarinsa har yi ma'ana abin da ake ce mai istimna, wata mutum wataƙila ko bai da aure ko kuma da auren amma yana sha'awar haka sai rinka wasa da zakarinsa har sai mani ya fito ya gamsu sai wanka ya tafiye shi sabgarsa, ko haka yana da kyau? A gaskiya dan uwa istimna'i ba da kyau. Na ɗaya, idan har mutum yana sha'awar aure to ya aure, idan bai da halin yin auren ne to ya yi azumi, abinda manzon Allah ya koya mana kenan sallallahu alaihi wasallama. Inda halin aure kai aure, in babu halin yin aure to kai azumi, ka kusanci ibada kuma ka nisanci dukkan abin da ke kawo shakka ko sha'awa ko kusanci zuwa ga mata ta hanyar cuɗanya da su ko yawaita magana da su don jin daɗin manganunsu. Alƙur'ani abin da ya gaya mana siffofin muminai cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Yace faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Muminai bayan Allah suna kiyaye farjojinsu maza ko mata, masu kiyayewa ne. Inda farjinsu kaɗai yake amfani da sunan saduwa da wani farji sai wuri biyu, ko dai matar shi da ya aura ta hanyar sunnar koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aure ingantacce, ko kuma bai wanda ya ciwo wajen yaƙi na halal, ko kuma ya so a kasuwa in akwai bayin, ko kuma aka ba shi kyauta ko makamancin wannan. Wa'ina ya samu ya take su. Idan mutum ya taki irin wa'innan guda biyan to an ce wa'innan ba abokan zargi ba ne, ma'ana ba abubuwan zargi ba ne a irin haka. Amma duk wanda ya ƙetare wannan wurin sai malamai suka sanya istimna'i yana cikin ƙetare wannan hanyar. Idan mutum ya ƙetare wannan hanyar ya yi haka, babu shakka shi abin zargi ne kuma bai dace ba abin da ya yi. Kenan kiyasan akan wannan tunda istimna'i namiji ne ke yi, yanzu mata suna amfani da wata roba da ake kawo musu daga sauran ƙasashen duniya sai sanya a gabansu su rinka amfani da su ma sai sun zubo da maniyinsu sun ji daɗi kana sai abin nan. To ana iya kiyasin wannan akan wancan. Bayan Allah hakan bai dace ba, bayi da kyau, sai dai a iya cewa hakan haramcinsa watan bai kai na mutumin da ya yi zina ba don ya biya kan shi bukata. Don wanda ya zina banda haramci da ke kansa kuma akwai haddi da ke wuyansa wanda ubangiji ya tsaida mai cewa za a yi mishi. Amma wanda ya yi istimna'i ya yi haramun amma ba a cewa za a yi mai haddi. Wanda shi ne gwargwadon hali abinda malamai suke faɗa, malaman tafsiri. Saboda haka zai yi kyau ɗan uwa ka yi aure idan baka da ikon yin auto kai azumi. Wannan shine abinda sunnar ma'aikata koya mana.